Ya ne abati ba normal bana meji wayan ka akwai kati no waya na ba kati amma bari na ciyo ma bashi okay to gashi wa za ka kirawo gashi na fasa bar shi kawai na fasa ya aka yi na ga kamar ma duk karame kai ai dole in rame kai na ma ya kulle dube ni kamar za a hure yariyan nan ce fa saboda ita din na kare kai har ma na sare moni na ma har ya kare na yi mata an kora madan basket kayan sallah kai wayo ni Allah dakata ai ma akwai saura rannan mun jera muna tafiya kan hanya mun shiga hotel har ma mun je can ai mun zauna mun fara yin fira wai in sai mata mota in sai mata mota tafi jam wai mota to kai me kace mata kai ina tunani ne me zan saida ne gidan mu na gado ko mene ko in ciwo bashi ne a bankin UBA ma ne tafi jam me zan ne wai me zan saida ne wait show me her picture let me show you picture the taxi wai ma ko ka santa ai wannan na santa kai fa ni ma ai na santa shi ke nan mun santa kai gaye kai dai ka rutta kai fa tuntuni na kyale ta inda na je wai sai ni da mota ai sai na kyale ta okay yanzu bari in kira ta hello kina ina ne BSU ne na ce BSU ne what ai ka je dinta lalle ka je rinta to ni bari in kira ta hello kin gane wane ne yes of course ai ko ni din ne na ce kina ina ne ke dai kina ina ne tell me kina ina ne okay let's go mu ce da sauri let me call DSP Abu Sarki dan mu ce da shi ko sai lalle sai